sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin tashar tamu ta PCM Hausa, inda a yau shirin namu yake ɗauke da hanyoyin kare lafiya yayin azumin watan Ramadan. Shin ko mai sauraro ya san hanyoyin da ya kamata ya bi domin kare lafiyarsa a lokacin azumin watan Ramadan? Azumin watan Ramadan ibada ce da ke buƙatar nisantar abinci da abin sha daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Ƙwararru sun bayyana hanyoyin da ya kamata mai azumin ya bi domin kare lafiyar jikinsa. Kaɗan daga cikinsu: na ɗaya, muhimmancin cin abinci a lokacin sahur. Yana da muhimmanci mai azumi ya ci abinci a lokacin sahur domin samun kuzari da hana bushewar jiki. Ana so a ci abinci mai ɗauke da carbohydrate, kayan lambu da shan ruwa mai yawa. Na biyu, gujewa abinci ko ayyuka da za su rage lafiya. Ya kamata a guji shan abubuwan sha masu sukari da kuma aiki mai nauyi a rana. Ana so ake motsa jiki mai sauki kamar tafiya da safe ko da yamma. Na uku, kare jiki daga zafi. Ana son saka kaya mai haske, yin wanka akai-akai da gujewa kasancewa a rana mai zafi idan azumi ya yi wahala sosai saboda lafiya ko zafi. Ana iya dakatar da shi a rama daga baya. Hakanan ba a son cin abinci da yawa bayan buɗe baki domin gujewa matsalolin lafiya. Masu shayarwa da tsofaffi masu rauni ba dole bane su yi azumi idan yana iya shafar lafiyar jikinsu. Halima Nasir Sani daga tashar mu ta PCM Hausa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu ta cikin shirye-shiryenmu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok domin samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa.